ai ga nan mutane in mun tashi a karatu kowa sai ya daga hannu ya tambaya, wani sai ya bari sai da na koma gefe tukunne ya je ya tambaya inda yana so ku ji, ai da a masallaci zai yi, yaya kuma abin da ya faɗan zan dawo da shi wajen ku. Yaya mutum zai zo ya same ka da magana akan gidansa ko matsalar gidansa, ya nemi shawara ku tattauna, wani abokinku in yi zo sai ka ce ashe wani haka suke ciki da matarsa. Jama'a mun fahimta, wannan cin amana ne, ba za ka taɓa yin nasara a rayuwa ba in ka zama haka. Wannan fa amana na magana, balle amana na dukiya ko rai ko kuma amana na rayuwar al'umma. Wa amarna bi sidqil hadis, ya umurce mu da gaskiyar magana, yace duk inda muka tinkara, duk inda aka same mu musulmai, yace mu tsare gaskiya. Wallahi da haka sahabbai suka fasa kowace hanya. Gaskiya malam, izzar da take bawa mai gaskiya, wallahi da mutane sun sani ba da su yi ƙarya ba. Izza da daraja gaskiya take ƙara mutum, ko a cikin gidanku ne a san kai ba a shirya rashin gaskiya da kai, sai ka ga kimar ka daban ce. Ka zan mai amana. Wa amarna bi sidqil hadis wa ada'il amana, ya umurce mu yi gaskiyar magana, mu ba da amana. Wal kaffi anil maharimi wad dima, ya kuma umurce mu kame hannunmu daga haram, duk abin da haram ne. Annabi ya ce mana kar mu kuskura hannunmu ya je jikinsa, duk abin da yake haram ne. Wal kaffi anil maharimi, ya umurce mu, ya hane mu kame hannunmu, kar ka taba jikin wata da Allah ya haramta in kana so ka zauna lafiya. Waddima, ya kuma hane mu daga taba jinin wani, zubar da jini. Jama'a kuna fahimta? Wato kaji Ja'far yana ambaton me annabi ya zo da shi. Yanzu kaga dukkan abin da yake ambatawa bayan imani da tauhidi, abin da yake faɗa annabi ya zo da shi kyawawan ɗabi'u. Wal kaffi anil maharimi wad dima, ya hane mu daga haramtattun ababa, kar hannunka ya kai kan abin da Allah ya haramta, kar hannunka ya kai kan dukiyar wani, kar hannunka ya kai kan jinin wani, kar hannunka ya kai kan wani abu da haramun ne Ubangiji ya haramta gare ka. Wani hana anil maharimi wad dima, ya hane mu daga taba abinda Allah ya haramta mana, ya hane mu daga zubar da jinin wani. Wa akli malil yatim, ya umurce mu, ya hane mu daga cin dukiyar maraya. Wa kauli zur, da shaidan zur, faɗan abinda ba ka da tabbas a kansa.